samu wani daga cikin shugaba ya je yana daga murya gaban kabarin annabi ce kai Allah ya ragantar da wasu mazaje kaje yadda yace kuma har yanzu kaskantar da murya hake ina ana ambatan annabi ko hadisin annabi duk lokacin da ka ƙara sanin annabi sannan zaka ƙara san sa duk lokacin da ka ƙara jin wani abu na annabi da baka san shi ba sannan zaka ƙara tarki cikin san sa sauran al'ummai da Allah ya halakar da su saboda me kowace al'umma Allah ya baka labari sai ka ji wani abu ne suka yi guda ɗaya na zunubi sai Allah ya halakar da su. Ni kiran da nake so zan yi shine tunda Allah ya sa wannan maulidi yau kimanin shekara 950 ana yi ya isa abin murna da farin ciki da kuma cewar alhamdulillah musulmi suna nan za su ci gaba da kaunarsu da annabi sallallahu alaihi wasallam. wa man yakun min baitihi muhajiran ila Allah madina ne ba al'arshi ba madina ne ba ku ji mun karatun nan qur'ani ne ke biya ba jawahir ma'ani ba ku ji karatun nan wa man yakun min baitihi muhajiran ila Allah wa rasuli Kaunata ka tayi mu komai sutura da zuwa ina saya ya Rasulallah ina son kafin sannan na da ɗariya uwa da uban mulki haka ne kai yadda ka su tsagar bege zaginsa zumawa ne suka yi da babu sani gare ni ina neman kuzuri ni maraya ne na zo na wuce neman kuzuri ne suka yi da babu sani gare ni ina neman kuzuri ni maraya ne na zo na wuce neman kuzuri wanda san ku nake mutayya mu shauka na mai malari wani bai min ba Qur'ani hadda harafan Qur'ani hadda wasalan Qur'ani da dige-digen Qur'ani da adadin tilawar Qur'ani tun tilawar farko har ta ƙarshe ya rabbani da ɗagurin mai Qur'ani wanda ya zo da Qur'ani yake aiki da Qur'ani gwanin karatun Qur'ani manzan Allah ummansa da abbansa a salatin Allah har su matansa da ‘ya'yansa Allah su ma sanya su tsakanin shugaba ɗaya da halittu gaba ɗaya. The DEC means the difference is very, very, very clear. Sai an faɗa ba bambancin a bayyana yake a sarari yake a fili yake haka abin yake manzan Allah ambaton annabta ne shugaba shi ne annabta shi ne hasken annabta shi ne sirrin annabta cikamakin annabta ko a annabawa kan kaji an ce annabuwa na a ce shugaba dai ka lafiya ubangida kyawawa mai ɗan aike jibrilu mai yara mika'ilu da azara'ilu da shi da azarafilu ya sai dilmujudi ya manzan Allah Allah
الله عليك وعلى آلك وسلم annabi kai kadai ka kiraye rayuwar da babu irin ka لا إله murna ba لا إله ya ta rushe ya rushe zama sabata ba bauta ba bai da ka sauka shabe yawan masu gata annabi عين الرمز عين القيادة عين البروز عين الكشف عين المودة مولاي عين حي بالحق حقائق الفتوح الله لبيك شو غمامي الله كان فاعب سيك صنت تسأل roƙe ka ka dawo san ba ka yi maka kai izini gare ni in furta bayani kai jawo na mutuwa a cikin imani kuma bai rasuwa da kowane zamani da bai nawa halitta ga gurbaka mace kai ne wata kala mai daɗi wallahi ba kina da haske bai walwali ba gajeren walwali ba abinci ka farka da shi aka fara farko abinci ga kofar shiga gara ta farko abinci ga wanda da shi kudura ta aiko abinci bai juya kauri masu yammacin na juma ya ayyuwa wujudu da kofa tsayayya jawari abin nema gwamnati mai raba girma yarda baban fadinwa in kalle ka ɗaya in suma da na san fato da aka bar da kowa ya san na tseratar duhu Muhammadu da mijin su cikin dukkan kudurar ilahu kai ne mai karko a bar na da so domin ka ba fada dama dai kamar yadda aka saba din shekara ni ne nake yi wa bakinmu baki ɗaya na manzon Allah nake yi musu marhaba Allah ya ban mu da manzon Allah amince ma a ce kana tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam amma soyayyar manzon Allah za ta lamince ma a ce kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din musulmi dole yake tabbata musulmi ya sallah ya azumi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam Allah rabu Allah rahimu haka na yayi kidanka sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam annabi kai kadai ka kiraye rayuwar da babu irin ka sallallahu alaihi wa ala alihi annabi kai kadai ka jabawan Allah wanda baka da tuka sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam assalamu alayka ya daha alayka ya daha wanda an ansa ba ya daha ya daha wanda an taka ba
hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan uwa musulmi manya da yara muna yi wa kowa wato fatan alkhairi da Allah ya maimaita mana wannan bigire a wannan lokaci da za mu zauna tun daga yanzu zuwa wayewar gari don tattaunawa akan rayuwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba karamar ni'ima ba ce, wato Allah ya zaɓe ka ya zama kana daga cikin bayan da wato za su zauna ko a yake a cikin rayuwar ko da minti ɗaya ne a ce ta bayar da lokaci dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasancewar Allah subhanahu wata'ala ba shi da wata kadara cunandiya dunkulalliya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da kuma yi wa Allah godiya da Allah ya sa muna daga cikin waɗanda suke girma wannan babban bawa na Allah, wato hadimin Allah wanda Allah ya sanya dukkanin halitta kowa yana ƙarƙashinsa sallallahu alaihi wasallam. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kowa ya sani wannan maulidi yana tare da manya-manyan malamai da muka gayyata wayanda suke daga cikin garin Kano, daga wajen Kano, a misali kamar Maulana Sheikh Dayo da Usman Bauchi, shi ma yana turo wakilinsa duk shekara zuwa wannan maulidi, irin su Sheikh Malam Abdullahi Yusuf Madago, irin su Sheikh Malam Zuwairu Madigawa, irin su Sheikh wato Kariballa Sheikh Nasir Kabara, irin su Sheikh Ibrahim Khalil, Sheikh Malam Nasida Abubakar, Sheikh Warshu Madago, irin su Sheikh Makari. Insha Allah duka muna sa ran da shauran dukkan malaman da ba a ji bakina ya ambata ba za su zo wannan waje. Shairai kuma tun da kan malam Magaji Sani ya tafi, malam Jami'in ɗan ƙofar Waika, malam Kabiru ɗan Dogarai, Sheikh Hafizu Abdallah, shauran dukkanin shairai wanda aka sani insha Allah za su halarci wannan wajen, irin su Malam Awal Gawuna, irin su Halika Gyaranya, insha Allah duka za su halarci wannan wajen. Ba tare da ɓata lokaci ba, ya fara buɗe mana wannan taro da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Malam Abba samarin makwarari. Allahu la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. ga namijin kwarai namijin gaske na mu kai kalkin da Allah Muhammad. Ko yaushe rasul sabo ne har ga Allah. Imam Shafi'u Abdullahi Abban Sinana. Abin yabo ana nufin dai. Dan haka yamma kar mu kosa. Na yi kiransa mai isa da komai, shi ya yi jama'ar da suke maimai, wani hikima yake ba su ba mu sani dai, yana ba da baiwarsa ga bayansa. Salatin ka ƙara shi wahabu,
adadin sauran marashin babu, wato ga ɗan aminatu da yake da abu, abdullahi da ba irinsa, alayensa ya rabbi ka zuba, sabbai tabi'ai ba zan gaji ba, da sa sharifa a salatin babba, shehu tijjani jilani da inyasa, sheya abubakar na makwarari, yana daɗa sa gwiwa ta yi ƙwari, a fagen yabo da so na samu kutari, sannan faɗa mana annabi ba tamkarsa. Annabi shi ne mai raba komai, a wajen sake samun komai, komai sai da annabi ya zama na komai. Annabi Muhammadu ba nabiyinsa, annabi shi ne asalin asali, kuma shi yake kara mutuncin asali, ai mutunci sai da shi yake kyalli, kyalli kuma haskensa yake nasa. Kai ne a gaban duk wani bawa na Allah, annabin annabawa, ai sai da ka zo suka san wata nutsuwa, kafin zuwan ka firgici suke kwasa. Abdullahi sirri na Allah, da shi ake zuwa manzan Allah, a same shi a gurin Rasulullah, a dawo kuma a gan shi ba wasa. Ya ainihin abin yabo ga bayi, ai akan karaddi yake ba da yanayi, duk abin da ya yi ɗibi ya rikida sanyi. Yaban ka na katsa talauci a ƙasa, yaban annaba an gama shi sai dai, sarrafa shi Allah ya ba mu dai, da yaban masu yi masa ƙasidai, mu soma a ko'ina muke a ƙasa. Me za da al'amarin ka kowa ne, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama. Du me za da al'amarin ka kowa ne, ai kar ya so na a rayuwarsa daidai ne, kuma ko menene shi a mutane, zunubi nake ganin sa rigis a ƙasa. Sa'abba mai yabo ne mai salati, muka ƙara yaban imamu alfati. Nura dogo ya yi mana kiɗa a saiti, Allah ka halkaka mu kar ka sa mu kasa, ya Allah ka halkaka mu kar ka sa mu kasa. Abin yabo ana nufin ɗaye, don haka ‘yan uwa kar mu ƙosa.
jinginar bayi. Annabi mai suna ɗan makwarari mai suna ɗan makwarari mai suna ɗan makwarari Sunan da ɗan makwarari Nune ‘ya'yan unguwar makwarari da ba ma shayar ne yabo ga ma'aiki sai mun yi rausaya ‘ya'ya har iyayenmu. Nune ‘ya'yan unguwar makwarari da ba ma shahidi yabo ga ma'aiki sai mun yi rausaya ‘ya'ya har iyayenmu. To bismillah rabbuna malitina Kai ne kai Muhammadu domin kauna kai shi kimsa basira a kwakwalwana da wake zarimi. rasulullah shugaba namu. Nune ‘ya'yan unguwar makwarari da ba ma shahidi yabo ga ma'aiki sai mun yi rausaya ‘ya'ya har iyayenmu. Malitini mai sarati ta ganawa Gare shi wanda kan nufa da ya ɗara kowa wato shugaban ma'annar kyakkyawa dai shi kai ta yin rikon sansa zuciyata Nune ‘ya'yan unguwar makwarari da ba ma shahidi yabo ga ma'aiki sai mun yi rausaya ‘ya'ya har iyayenmu. tsirar amincin ka kai ta dadawa Mata da ‘ya'yansa da sahabbawa halaye ta da ansa da sharifawa Inyas Sinamu abar abbasi waliyan mu Nune ‘ya'yan unguwar makwarari da ba ma shahidi yabo ga ma'aiki sai mun yi rausaya ‘ya'ya har iyayenmu. ya rike kalli jikoti ban san Allah Ina abubuwa mai wa arna bulala daga aminatu gwanin iyayen sallah Baron Fadima gabar mata iyayen mu Nune ‘ya'yan unguwar makwarari da ba ma shahidi yabo ga ma'aiki sai mun yi rausaya ‘ya'ya har iyayenmu. wa Allah yake salati a gare shi Uwar gida Khadija mai kyawun gashi gaban sa za mu yi a daɗa mana numfashi da sada zumunci. mu rike za mu gana idanunmu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي ناصر ذلك المستقيم وعلى آله حتى قدره ومقداره خلفاء صحاب محمد طول ركا غير أنا جديمكم وبالي ولما صحاب النبي طول ركا غير أنا جديمكم ya wallafa sahabu muhammadu kuna rika ni ban yarda za ki da To yau kamar saba magari babban sabon annabi ne ban ga gunta ba masa ba masoya ne ci a ba magari babban sabon annabi ne tashi mahaifin umbil mumini wanga zance na haka ne babun nazari sani musrikin annabi ne wanga har sirki na sani an soke shi kawo ba zan kitare masa ba ya wallafa sahabu muhammadu kuna rika ni ban yarda za ki da yau abubakar ya yi gaba gaban da ba a iya tun masa ba ya riga kowa imani bai kafin cewa muhammadu ba ya zauna tare da shi wahala matasa ya guje masa ba dai zamar bai guje masa ba bai kyale yana da ransa a cocin annabi ba ya wallafa sahabu muhammadu kuna rika ni ban yarda za ki to da shi yau matsayi dina umar ko kuma ce matsayi na sane
Randa ya shiga musulunci ma musulunci ya karfafa ne. Dama dama fito ai musulunci a bayyane. Da ya shigo ya ce mu bayyana kafirai ba za su haɗa mu bauta wa rabbu ba. Ya wulafa sahabu Muhammadu kuna riga ni ban yarda a zaki da yawa. Da ba sadauki ne tuna salla kai hijira izuwa madinatul munawwara. Wanda sallan mu'minai riga sai sun buya suke gaura. Umar mazara ta gobe yake wa kafirai yau zai hijira. Ƙara kusani da hijira wa zai tare ni ya ce ba za na ba annabu ba. Ya wulafa sahabu Muhammadu kuna riga ni ban yarda za. Wa ke son uwarsa ta haihu wani ido wani toga na zambata. Wa yake son matarsa ta zama goruwa ko bai gyanka. Wa yake son ƴaƴansa su yi maraice toga na nabata. Ina arzan duk sun wai kafirai na suke taron magani in ba mutuwa. Ya wulafa sahabu Muhammadu kuna riga ni ban yarda za ki da yawa. Koran da nake masa ma ba samu mai janka masa ba. Shi ba da yadda sai shiru ya mai da takobin sai gaba. Mai karfi da karfin Allah. Mai karfi da karfin Allah. A rana ba su ja maka ba. Dan haka ne daga jarumai. Ban ga sadaukin da za ya kai umaru ba. Ya wulafa sahabu Muhammadu kuna riga ni ban yarda za ki Ko da shi yawa. ba zai dina Usmanu shi kuma zai nurai ne. Nurai ko masarar da 'ya'yan annabi ne. Ɗaya ba shi ya aura, ɗaya ba ya ɗaya kuma sun mutu ne. Har ma ya ce masa gaji wata Usmanu da ba zan yi na kara maka ba. Ya wulafa sahabu Muhammadu kuna riga ni ban yarda za ki da Shi yawa. ma a wajen nasaba Usmanu dan wannan nabi ne. Ɗan nan Affanu sai na Affanu ga ɗan Abul Asiri. Shi ba Abul Asiri buru Umayya ne Shamsu ne. Shi faɗa ga Abdul Munafi ne. Idan aka Usmanu dan uwa ne ga Mustafa. Ya wulafa sahabu Muhammadu kuna riga ni ban yarda za ki da yawa. Shi ko Sayyidina Aliyu dan Abi Talib ne. Abi Talib ko kun san shi babban annabi ne. Kuma uwa gubanta ba Aliyu miji gumfani ba ne. Ita ko a cikin 'ya'yan annabi ka faɗi ma kun sai ta ce ba. Ya wulafa sahabu Muhammadu kuna riga ni ban yarda za ki da yawa. Kuma shi ma sadauki ne. Ɗaya ne tangan na dubu iyaye mashi ba ja da shi. Ba ku taɓa masa ba. Sai da na Ali karramallahu wajhahu. Iyaye mashi ba ja da shi. Inna tuno yakin balalo Allah sai sha wuya da shi. Aure ya fito filin daga yana faɗin wai babu ya shi. Ali ya ce wa Mustapha in ka bar da amuru ba za ya ƙara faɗin haka ba. Ya wulafa sahabu Muhammadu kuna riga ni ban yarda za ki da yawa ba. Allah ya saka da alheri a malam mutar magashi. Allah ya ƙara basira. Yanzu da Sheikh Malam Jamilu Alƙadiri saboda yana da uzuri mun yi masa barka da zuwa kuma kai tsaye za mu gabatar da shi saboda yana jira jirgi zai je Lagos yanzu. Allah ya saka da kai da Allah kai ka lafiya da kai lafiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى masu girma mahalarta wannan taro mai albarka wani kawai abinda zan yi ne gaisawa da ku kuma alhamdulillah an ɗauki sunana a cikin wayanda suka samu damar zuwa wannan maulidi mai albarka. Allah ya maimaita mana cikin alkhairi da albarka. Kaddara ta Allah ita zo na da jatiri yanzu ina iko. To amma dai yanzu za mu tafi in Allah ya da a cikin daren nan. To wataƙila dan in samu ma daga cikin asrarun
rasa tafiyar da safe watakila ne sai dai na halarta domin na ba wa Malam Abubakar majabaƙina cewa ya zo wannan maulidi a madadina kuma na tabbata zai zo sai dai ji labarin ba kaga shi kansa bai san zan zo to Sheikh Dallami Allah ya saka ma da alkhairi Allah ya aishi wannan hidima ya ci gaba da ɗauwara mana wannan maulidi ya ta tafiya ila yawmil qiyama yan uwa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine Muhammadu. Ma'anar Muhammad wani bawan Allah wanda Ubangiji ya kulle iyakokinsa bai yadda mummuna ya kai gare shi ba, shine ma'anar Muhammadu. Muhammad allazi la yataqarrabu ilayhi dhammun, shine ma'anar Muhammad wanda zan suka koya take ba za ta kai gare shi ba. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi yasa iyayenmu da sufiya Allah ya da su suke faɗin cewa Muhammad ɗaya ne shine annabi Muhammad. La Muhammad illa Muhammad, ba Muhammad sai annabi Muhammad. To mu ɗin da ake ce mana Muhammadai, ni ma sunana Muhammad, malakai ma Muhammad ne gum, to duk Muhammadan aro ne mu baki ɗaya. Amma dai Muhammadin ɗaya ne shi ne sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To mun gode Allah da yi mu a cikin al'ummar wannan bawa nasa wanda zaɓi ya tike zuwa gare shi. To mu ma kuwa sunan mu zaɓaɓɓu tunda mai gidan mu ya zama zaɓaɓɓe. Almar'u fi mizanihi atba'uhu fanzur izan qadaran nabiyyi Muhammad. To haka jama'a ina mana fatan alkhairi da haɗuwa a wannan dausayi daga dausayin aljanna. Allah ya maimaita mana cikin alheri da albarka. Shi mai sunan mala Allah ya ƙara masa albarka. Alhaji Allah ya ji ƙanshi masa rahama. Da abokansa Alai Sabiu da Shehi Iman Dallami, Allah Ubangiji ya daɗa mana alkhairai. Biyu za su ta gangarowa insha Allah ba da tsayawa ba. Da albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maimaita mana, Allah ya sake maimaita mana. Kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya tsare maka hanya. Mun gode. Allah ya ƙara kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inusa mai salati. Ahlan wa sahlan. Kanzil qiyamati wa kanzil hidayati wa afdalin nubuwati sahibar rahmatil haqiqati wa shafa'ati wal kawsari سيدنا محمد بن عبد الله اللهم صل على سيدنا محمد أفضل أنبيائك وأكرم أصفيائك وإمام أوليائك وكاتم أنبيائك وحبيب رب العالمين وشهيد المرسلين وشفيع المذنبين وسيدي ولد آدم أجمعين المرفوع الذكريا في الملائكة المقربين البشير النذيريا السراج المنيريا الصادق الأمينيا الحق المبين الرؤوف الرحيم الهادي إلى صراطك المستقيم الذي آتيته سبعا من المثاني والقرآن العظيم نبي رحمتي نبي رحمتي نبي رحمتي نبي رحمتي نبي رحمتي نبي رحمتي اللهم أشر بصلاة عليه صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا وكشف بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا وقد بها ديوننا وأصل بها أحوالنا وبلغ بها أعمالنا وتقبل بها توبتنا
ألسنتنا وأنس بما وعشتنا ورحم بها غربتنا وجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وزلا يوم القيامة على رؤوسنا وسجل بها يا رب موازينا أسناتنا وادم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فارغون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينكم حتى تدخلنا مدخلكم. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله، السلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله، السلام عليك يا كاتم الأنبياء، السلام عليك يا محبوب الله، السلام عليك يا شمس الله، السلام عليك يا باب الله، السلام عليك يا نور الله، السلام عليك يا سر الله، السلام عليك يا عبد الله يا عبد الذاتي، السلام عليك يا شهود الأنبياء وإمام المرسلين، السلام عليك يا تجلي بكمال ذاتي، السلام عليك على قدر ربك فيك، السلام عليك على قدري ومقدار أزيا، السلام عليك يا جميل صفاتي، السلام عليك يا كامل صفاتي، السلام عليك يا نور العرش، السلام عليك يا فسيح اللسان، السلام عليك يا مطهر الجنان، السلام عليك يا رؤوف، السلام عليك يا رحيم، السلام عليك يا إمام القبلتين، السلام عليك يا إمام الحرمين، السلام عليك يا جميل صفاتي، السلام عليك يا كامل صفاتي. أبركم تشي ƙarshen su shi Allah kai salati ga goga, kai tasalimi ga gabu, bawan Allah, wadaban Allah, sirrin Allah, rahamar Allah, badadin Allah, masanin Allah, manzan Allah, shugaba jagaba, kukurba mara tamka, shamaki a babban fada, adarin sani Muhammadu, mai keta shamakai, ya zarce makamai, ya zarce makarai, ya je ga babbar halara, ya tadda babban sarki, ya maganin kasaita. Kowa ya gaida manzan Allah, dan Abdullahi bawan Allah, na wani ali mai kwalkwali, mai kasa-kasa, mai farfar mai tambari, ga wanda bai ji bai bari, alkausara tafkin ka ce, na gaga sirrin kudura, ka buwayi kowa ba a buwaye ka ba, ka san aikin kowa kai ba a san naka ba, baya mai goya marayu, taskira asirin zati, sabulu mai wankan zinubai, bangon da in an jingina da kai bai faduwa, duk yadda an rike ba ta dinkewa, mafi tausayin iyaye, tufa maganin tsaraici, haske maganin duhu, ruwa maganin kishi, Allah kwal Muhammadu tan. To Allah ya maimaita mana, Allah ya kara mana kaunar annabi, Allah ka ɗabi'antar da mu ɗabi'ar annabi, Allah ya kwaikwaya mana hali irin na annabi. Wannan maulidi Allah ya sa a diwanin annabi, shi kuma wanda ya haɗa wannan taro Allah ya saka mata da alkhairi,
da wanda suka taimaka masa irin su malam Dallami, to duk Allah ya haɗa mu a cikin farin ciki. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu, Allah ya tsare imanin mu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka kyautata bayan, Allah ka kula da mu, Allah ka kula da al'amarin mu, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ya tsare imanin mu da mutuncin mu da addinin mu da lafiyar mu, dukkan bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana saboda alfarmar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. hadhihi salatu ta'ziman la haqiqa ya sayyidi ya rasulullah, hadiyatu minna ilayka ya rasulullah, hadiyatu minna ilayka ya rasulullah, hadiyatu minna ilayka ya rasulullah. mai albarka ba tare da ɓata lokaci ba kai tsaye za mu gabatar da malam iro. Malam iro bismillah, daga shi sai mu gabatar da malam musa yana kusa. Rahman Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa bismika ali ya mutali ya maulal mawali bani sali rabbi jidli fi hadha al-makan yuntidahi ma hizbi fi yawm at-tanadi salli wa sallim ali wa ali wa sahbihi wa najli warad jili wa kullu awliya karadi jidli imtidahi ma hizbi yawm at-tanadi tahat bali mata ana ali ru'yatika himamli ya zal jamali ya zal makali anta muna yawm ali من هباك هاونا واجبك لي أهلا وسهلا مرحبا خير العباد يا رسول الله تهني إناسا كللي يا رسول الله تهني إناسا كللي يا رسول الله تهني إناسا كللي يا رسول الله تهني da sunan sarkinka dan buɗe bigenka dan neman albarka in ya buɗan taska sai in ta bigenka kamar zuban ruwan shuka lallai ya rasulillah da hani ina son ka lallai da ina son ka ina ta ƙaunarka ina ta bigenka shin yaushe zan ganka dan sai na ganka zan ji daɗin yin harka lallai ya rasulillah ɗani ina son ka lallai dan a cikin zancenka ka ce wanda ya ganka ba shakka ya ganka domin a duhunka baya iya juyawa irin kamanninka lallai ya rasulillah ɗani ina son ka lallai ga wasu suna sukar mauludinka wai bida muke maka wai mu daina ba shakka mu mun san mun dace tun da mun yabi ugunka lallai ya rasulillah ɗani ga misali zan baka kai da dai kake suka maulidi na mai maka abu labun ba shakka ya yantar da baiwarsa domin bisharar mai maka lallai ya rasulillah ɗani ina son ka lallai ya rasulallah ɗani ina son ka lallai ya rasulillah ɗani ina son ka lallai mun shigo Sokoto ku bari gurin shehu mun shigo Sokoto ku bari gurin shehu to bismillah ya Allah arhamanu jallalla bani iko ya Allah inyo yaban waliyallah Usmanu dan fodiyo ya jaddada didillah shi yasa na yo damara in je ziyara kun shehu amin min shigo Sokoto fara wurin shehu Allah ya saka da ni malam iro
za mu ga muna yi wa Malam Abubakar mai zikiri barka da zuwa wannan waje mai albarka bayanan ma ya zama اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق إلى كل هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صاحب الحسن والجمال اللهم صل على أتتنا مسا من
sahibul husn wal jamal shugaba ya Muhammad Mustafa mai kyawun asali. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح اللهم لك الخاتم لما سبق نصر الى الهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya saka alheri Malam Musa MTG, Allah ya kara basira. Ba da ɓata lokaci ba za mu kirawo Malam Abubakar mai zikiri. لما سبقنا صراط بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله حق قدر المقدار العظيم.
salamun alaika salamun alaika wanda yake abun bibiyarwa ga tafarkunan annabawa ka zauna kana yaban waninsa sai ya ce mazallatu wannan abin da kake kaskanci da shehu ibrahim kuma ya ce fa mai ne da ce ƙarya ne ya ce fa kullum malihi dukkanin wani yabo mujamma'ati abin tattarawa ne a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama juwa da shehu ibrahim sai da ka ba kai kadai ka fara cewa a saki kowa kama annabi ba shehu ibrahim ya riga ka don uwarka za mu gabatar da malam fage Sahabu ya Allah a ciki a sakan mahaifana. Assalamu alaika sirrillah gaisuwa gare ka gausullah ya sirrin manzon Allah na tabo ka karbi wakila. Sa a fahimci da mazaina a saurare da dan girman manzon Allah kuma a fahimce ni barhama matattarar sirri shi mukamai ne da shi tari ko a fadar da muku tari shehi barhama ya suna su ne ma masu matsayin da rabbi ya bashi har ma tarin buwayen shi yasa cikin masoyan shi wasu suka kauce suke barna waya ce haka imamu ali gausi bishiyarsa ta girma ta yi rassa ya al'umma masu allantar da barhama ganyen bishiyar ne bukatina ganye kuma abin da zai bishiya shi kwa ganye dukka girmansa bushewa kasa wani kuma ya fito a gurinsa dangi alasa kuna jina alasa kuna fahimta ta aikin inda su barhamu ya da addinin islamu har soyayyar ma'aikinmu su ne aikin dare rana kuka ga hannun sama ina tattanawa ko diwaninsa shaida sunan sane shi majazubin ma'aiki ne ba na wani shehi ba ijuwana shehu annabi ne ba majazubin annabi shehu annabi ne ɗari ƙarshi annabi shi ne rayuwar shi kuma annabi ne ma'aunin shi a dukkan lamari na addina sai an baka gane shi ba su zage shi to kuna ɗaukar hakkin shi har kai mai allanta shi zafi shari'a da maulana ba ruwan shari'a kai mai zagin sa ga hujja ka san ba ka babu jalinta don ba na so ka shiga danja Allah sa ka fahimci zance da Allah sa kuna fahimta sai di tarihin shi wasu da suka ga wayan shi har Allah sun kace mishi sayyidina Ali kadun suna kuma bai rabi Imam Ali da komai ba sai di Ali ya yaƙe su har
ƙona su mun tabbata babu shi ba su shi halifa ne na mansuna to irin ta ce a kan shehu ibrahim to irin wannan ikiwani ita ce kan gausu zamani wasu 'yan iska a addini suka allantar da maulana kuma ba ruwan shehu ibrahim wallahi ba ruwan shehu kuma ba sa hannun shehu roƙo na mutanen shehu kuma ya ci waɗannan arna sun fake da shehu tijjani suna ta yin aikinsu mai muni duk mai kishi na addini sai ya ci waɗannan arna sama ku daga hannu sama ina da manzon Allah yana jin mu yana kallon mu kowa ya cincina annabi ya gano hannunsa ganawa ya rasulullahi ya rabbi hasbi salli ala alhabibi annabi muhammad ku daga manzon Allah ya rabbi hasbi salli ala alhabibi ku daga sama a taba da gida kiran karambana sarki mahalicina haskabin kirjina ya Allah rabbi Allah dan manzon Allah kai tayin salati gunsa Mahmud mijin Hafsa la tu'addu wa la tuqsa kai taiwa habibi Allah kai taiwa manzon Allah ku daga hannu a taba mai gida annabi Muhammad da alayan Mahamuda har matansa na hada ban mance da sayyida Fatima yar habibi Zahra uwata sayyida khairun nisa'i alamin salamu alaika shugaba gatan marar uba da mai uba Muhammadu Muhammadu ba zan maka kishiya ba sahibu sirril azibi jama'a ba a yi wa manzon Allah kishiya su kashe wa annabi Muhammadu dan kai ne suturata kuma kai ne gadarata na ɗau kulliyata na baka dalili komai da komai na ɗauka na baka annabi Muhammadu jama'a gaba ɗaya ake ba wa manzon Allah na zo gunka shugaba gani babu uwa babu uba yau kai ne uwa uba ya manzo habibi annabi Muhammadu ina gaya mai ya ɗauka yau aikin uwa da uban shi yake uwa da uba yau ba su kamalin na yi rashin su kamun gata mahasusu don Allah rabbi dan Allah manzon Allah ya kaya na annabi Muhammadu wallahi ina son ka jazaba na ce kamar hauka na fito ina neman ka yarda mu haɗa habibi Allah ka nuna mana fuskar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawaye na ya kare kullum ka ganna a tunzare burina in gan mu tare gani ga ka habibi ku ɗaga hannu sama a tafa mai gida ina na manzon Allah dan Allah Muhammadu da haka yarda mu sadu ko a mafarki ne a hidu dan Allah rabbi Allah ka nuna mana fuskar annabi Muhammad hayya hayya annabi Muhammadu Allah ya saka da alheri Allah ya maimaita saboda girman manzon Allah shi Allah ya ƙara kusanci saboda alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya saka da alheri
akwai manyan baki da Allah ya kasu wannan maulidi mai albarka. Muna yi wa Sharu Ali Yalwa mai biskit, muna yi masa barka da zuwa, Allah ya mai da shi gida lafiya. Sannan muna yi wa Sayyidi Awwalu Kurna Zawiya Shehi Umar Kurna, shi ma muna yi masa barka da zuwa. Sannan Alhaji Mustapha Sharfadi, shi ma Allah ya kawo shi wannan waje. Akwai manya-manyan baki da Allah bai sa mun gano su ban, Allah ya da lokaci zuwa lokaci za mu ci gaba da gabatar da sunayensu. Muna yi musu barka da zuwa, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Sha'iran da suka samu damar zuwa akwai Malam Sani Nasiru na Sidiya, shi ma ya zo wannan waje mai albarka. Akwai Malam Muhammad Abdullahi Gwammaja, akwai Tauraruwa na Madago, shi ma ya zo. Sannan akwai Malam Kabiru Maulana, shi ma ya zo wannan waje mai albarka. Dukkan su Allah mai da su gidajensu lafiya. Shehi bismillah. Abubakar da zaman shehu. Kansa da zaman kansa yake, to na ce zaman kanka baka isa ba, ya raka zaman shehu, shi kuma shehu zaman manzan Allah yake. وصلى على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الدين الحق الهادي إلى سنته ولا آله حق قدره ومقداره الله tamkar sababu a manzannin mafi girma shi ne habibu daraja a wurin sanowa zai mariyata a cikin jalinta daga ranar shi ya zama sirri mara iyaka. Wallahi ni da annabi ba mai min iyaka. Malam Abubakar
dan Amina dan Abdullahi mai daraja ba iyaka. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka Allah ƙara lafiya. Mala Abubakar da zaman shehu Allah ya saka da alheri. Mana yi wa Mala Hafizu Abdullah barka da halartar wannan maulidi mai albarka. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu gabatar da Sani Nasidiya. Malam Sani Nasidiya akwai Yala in Jamil labaran yana kusa ya zo ya gudu kuwa manyan mai kuje Allah ku zauna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mustafa mai ceton lahira baitukan ka ba zan fasa su ba. Bismillah Allah mai sama wanda ya yi shanu ya yi raƙuma sun zamo dabbobin ni'ima bai hana mu yanka mu ci ba. Allah shi ne ya yi duniya ya yi dare kuma ya yi mana safiya suka zama aya a duniya jahili ne ba zai lura ba wanda ba ni ya samar da ni Allah shi ne ya yi zamani ya yi cuta ya yi mata magani mai gani ne ba da idanu ba rabbi na yi salatina kuma gun Muhammadu Abbal Fadima mai gumi da irin zaƙin zuwa har sahabu ba zan ware su ba su Ababakari har Umaru Usmanu masoyin Jabiru Ali ya sare kan kafiru duk magauta bai kyale su ba mai barewa shehi gaisuwa ta watan tabirai ma mai yawa na taho fadar ka nake zuwa ilimin guna bai isa ba.
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Malam Sani Nasiya lokaci yayi ma hali Allah ya saka dare. Za mu gabatar da tauraruwa a madahu Malam Hayatu Fage mune maka barka da zuwa. Muna yi wa Malam Abubakar majabakin Malam Jamilu Alƙadiri wakilin Malam Jamilu Alƙadiri dama Malam Jamilu yanzu ya tofa albarkacin bakinsa. To za mu kira ka ɗan minti biyu kaɗan kai ma ka ɗan tofa mana malamin ya yi maudu'in nasa. Kamar tun da ka zo da ya ce zai waya kai ka zo na ci aya ka zo. Allah ya saka da alheri taurarwa. Malam Hayatu. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الهلكة أجمعين. Ban ga amfanin zaman ma a duniya ba, a ce ana taba alfarma ta Rasulallah muna kallo. Mutanen waika. A ce ana taba alfarma ta Rasulullah muna kallo. Allah saboda Rasulallah ya yi halittar mu, ya ba mu fifitar daraja cikin halitta mu. Sabida alkhairin annabawa sun yi sha'awar ku, suka ci ina ma cikin al'ummar annabi suka kukkullo. Ban ga amfanin zaman ba a duniya ba. Masoya ɗaha. A ce ana taɓa alfarma ta Rasulullah muna kallo. Duk da wannan baiwa da ilahu ya yi mana mu, muka ajiye shari'ar Allah a wajen aƙidar mu, muka ɗauki tsarin arna ya zamo jagorar mu. Wannan yasa arna kaga koyaushe a kanmu suke alalo. Ban ga amfanin zaman ma a duniya ba. Al'umma. A ce ana taɓa alfarma ta Rasulullah muna kallo. Allah ya ce Yahudi da Nasara maƙiya ne su, ba za su so mu ba sai mun yarda da aƙidar su. Mun ba da kai bori ya hau suna ta aikin su, yau sai abin da suka yi wa musulmai shi ake bi ake kallo. Ban ga amfanin zaman ma a duniya ba. Al'umma. A ce ana taba alfarma ta Rasulullah muna kallo. Wasu cikin mu musulmai su ne suka lalace, suke rage darajar manzan Allah gurin zance. Su ce kada a yi maulidin annabi wai asara ce, suna fada a kafafen labarai ana ji ana kallo. Ban ga amfanin zaman ma a duniya ba. Masoya ɗaha. A ce ana taba alfarma ta Rasulullah muna kallo. Sun ce muna kai Rasulallah matsayin da bai kai ba. Ni na sani ba mu kira Habibullahi Allah ba. Farkon shiga musulunci in ka cire shi san bai ba, ashe dukan daraja ta gidan manzan Allah ta bullo. Ban ga amfanin zaman ba a duniya ba. Al'umma. A ce ana taba alfarma ta Rasulullah muna kallo. Sai ka fi son manzan Allah fiye da babarka, fiye da komai na duniya har ma da babanka. Dukiyarka kai wa Rasulallah hidima iyayenka shine kawai maganin masifar duniya wacce ta bullo. Ban ga amfanin zaman ma a duniya ba. Masoya ɗaha. A ce ana taba alfarma ta Rasulullah muna kallo. Hailala zan wawaƙe na ji matsayin da take, tunda rabbana yake take la ilaha illallah. Cika ta mai girma fatan da yake shi ma rada zai cika i zama da la ilaha illallah. Si da Abdul Qadir ma matsayinsa da alfarma to da ita ya sama la ilaha illallah. Haka Shehu Tijjani shi ma ita ce tsani, shi ma ita ce tsani. Dubi Shehu Sulhaji da la ilaha illallah. Haka Shehu Barhama shi ma ita ya kama
dubi shehu gibrima da la ilaha illallah ga abul futuhati da ita ke munajati fatuko akan titi har da shehu mai huda la'ila ainihin godamu rana ta taimako ai mana la ilaha illallah Allah maimaita aka tauraruwa kai ma waƙar ka da kakkama ka tsaya a nan kai ma da la ilaha za mu gabatar da malam kabiru maulana a malam tauraruwa Salamun alaiki sayyida Fatima, salamun alaiki sharifiya Alba, salamun alaiki Bahira Kashifa, salamun alaiki ya shafi'ul wara, salamun alaiki Sadiqa Sadira, Batula ki yarda da ni da yau nake ko, Batula a komai sa na samu rabo, Batula dukan baiwa gare ni zubo, Sharifa ina roƙo ki yarda da ni. Sharufakiya ina so ki yarda da ni zinariya ki ban sarkar bege da nisa biya ya faɗi ma ki aminta na yau ya bone ba Batulu babban lamari aure sun gaza gano ki ba a sanya kike ba Batulu babban lamari aure sun gaza gano ki ba a sanya kike ba ya maji roko kai na sa a farkon lamari kai ka kagi dare ka da kai kake washe gari sarki ya tabbata hunka wahidin alkahari bai kisar bani wa rabbana ka haskan sadari in ka bani kulawa ya bamba sai ka gara ba dole babban lamari aure sun gaza gano ki ba sanya kike ba ko salati mara shin idayuwa jallabani da dole bin nudu ku tare da hababban masani wanda dan saka kago uwa uba tare da ni aliki da sahabbai ka sa su Allah masani ijayi ummul khairi ka sa ya ban ci gaba Muna yi wa Mala Ali baban Zara barka da zuwa wannan waje mai albarka. Malam Kabir Maulana Allah ya saka da alkhairi. Za mu gabatar da Malam Abubakar Marja Baki a gurguje. Malam Ali baban Zara Allah ya kara lafiya. Allah ya kara lafiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى من يمال مي ‘yan uwana ɗalibai masoya shugaba sallallahu alaihi wasallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu babu shakka mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya maimaita mana wannan munasaba mai albarka Allah subhanahu wa ta'ala a cikin hadisul qudsi yana cewa wajabat mahabbati lil mutajalisina fiyya والمتبازلين فيها والمتزاورين فيها soyayya ta wajaba ga waɗanda suka zo suka zauna dan Allah inji Allah subhanahu wataala soyayya ta wajaba ga waɗanda suka bayar da kuɗaɗensu dan Allah subhanahu wataala soyayya ta wajaba ga waɗanda suka ziyarce ni dan Allah subhanahu wataala
idan muka duba za mu ga cewa irin taruwar da aka yi a wannan wato munasaba mai albarka don shugaba sallallahu alaihi wasallama baka san ni ba ban san ka ba, wani bai taba ganin wani ba, wani ya nuko gari daga wani garin ya zo dan me aka zo dan shugaban halitta dan Allah subhanahu wa ta'ala. Gashi an kashe kuɗaɗe an zo dan Allah, an ziyarci juna dan Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shakka mu gode wa Allah tunda soyayyar Allah ta wajaba a gare mu, alhamdulillah. Sayyidina sallallahu alaihi wa sallama shine shugaban halitta baki daya, kamar yadda yake faɗa a wani hadisi. Sayyidina Anas dan Malik ya rawaice shi yana cewa ana awwalun nasi khurujan idza bu'ithu, ni ne na farkon wanda zai tsaga ƙasa ya fito daga cikin makwancinsa idan aka busa ƙaho. Wa ana khatibuhum idza wafadu, ni ne waɗanda zan yi mutane bayani, zan yi musu huɗuba idan suka taru ranar alkiyama. Wa ana mubashshiruhum idza aisu, idan aka fitar da haso an je wajen kowane annabi, an shiga cikin tsanani a ranar alkiyama, shine zai zo ya mana bishara ya ce an bashi cetonmu. Sai ce me, wa ana akramu waladi adama wala fakhara, ni ne wato mafificin ƴaƴan Adamu ala rabbi wala fakhara. Ban faɗi wannan dan fariya ba, a wani hadisin ni ne shugaban ƴaƴan Adamu ranar alkiyama, saboda ranar alkiyama daga Adamu har alkiyama ta tashi kowa zai zo. Saboda haka mu gode wa Allah. A ƙarshe zan yi kira guda biyu. Na farko ga iyaye, sayyidina sallallahu alaihi wa sallama yana cewa addibu auladakum ala thalathi khisalin hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atil qur'ani. Ku ladabtar da ƴaƴayenku, daga ciki akwai san manzon Allah. Kun san dai abin da yake taso mana yanzu, ku duba ku ga mustaqbal ɗinmu, ga yara nan kullum su nake tausayawa wallahi. Ba mu san inda muka dosa a ƙasar mu ba, kullum ƙara yawa muke. Idan ba wannan hanyar da muke kanta ba, wallahi nan gaba za a tsinci kai a wani tasu in ba a koya wa yara soyayyar shugaba sallallahu alaihi wa sallama ba. Wallahi nan gaba sai an gida na sani. Sayyidina sallallahu alaihi wa sallama matasa ya kasance mai neman na kanshi ne. Idan kuna zuwa makarantar islamiyya za ku ji an ce ya yi tafiya da babbansa zuwa Sham. A ƙarshe ma tafiyarsa da suka haɗu da na Khadijatul Kubra ta sufurce shi ne ya je mata kasuwanci. Saboda haka mu zama masu neman na kai, kada ka naɗa kafar wandon ka ce ba za ka nema ba, ka dinga harin na mutane. Sayyidina sallallahu alaihi wasallama mai neman na kansa ne, mu ma mu zama haka ya ƴan uwana bayan Allah. Sannan a ƙarshe ga su Fis Abdallah nan, tunda muka je Nijar ya mai ba mu ƙara haɗuwa da shi ba, ina jin sai a nan Maulidin Sharu. Da a ce gwamnati na san tana da ido da kunne, idan ta bi ta gan irin su Malam Hafiz Abdallah, irin su Shehi, irin su ɗan dogarai, kawai su kira matasa tunda suna da wato mabiya da yawa, da in Allah ya yarda ba za a ci gaba da abubuwan da ake wato a Najeriya ma baki ɗaya ba. Amma me sai ta kira wancan wanda bai san ma addini ba, bai san ya zai kira matasan ba. Amma yanzu da Malam Hafiz Abdallah ya fara, za ka ji kusan kowa ya iya, da Shehi ya zo yana yi, da ɗan dogarai ya zo, za ka ji kowa ya iya. To da a ce suna da ido da kwalli da sun kirawo waɗannan, sun ba su jagoranci, sun ba su da'awa ta kiran matasa akan wannan turba tamu da neman na kai da biyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama, an Allah ya yarda za a fita daga ake ita mana بعد مرات بعد آمين وأنتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شيء الله يساك على الخير، الله يميدا مالن gida lafiya. Muna yawa shehu malam Yusuf Gano, muna yi masa barka da zuwa. Daga cikin sha'iran da suka ƙara isowa akwai mara ta biyu, akwai malam Ali Ahmad mai baban zara, akwai malam Kwikwi Makwarari shi ma ya zo, akwai malam Al-Mustafa Fage shi ma ya zo, malam Abarasi Fage shi ma ya zo. Ya shehi bismillah. Malam Hafiz bismillah. في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم.
ina kasa zan magana da ku ko amince mun ya shugaba. Na yi wanka na yau alwala na sa kaya a farar shiga. Sa almiski ko ina ƙamshi ke tashi bai shiga. Shimfiɗa darduma cikin ladabi. Inda na sauka a duniya darajar ku nake so in fada, amma rawani da rashin sani sun bai ke sani na tangada. Wani sa'in kunya za na ji tilas in tashi na sassaɗa. Manzon Allah na yi kasta kaina gaban ku wadataccen mutum. Na zo na gaya muku damuwa ta a daidai wannan sa'atin. Da ne jagoranta ni kai kuma alƙali wannan batun. Na ji sha'awakin malamai magabata annabi tun da tun. Na kai gurufa ni shafi'una ba mai yin ceto banda ku. Duk wanda ya rabu da ku a ce ya yi kunya sai in bai da ku. A kira ku ku karɓa nan da nan da na can da na nan ta bukar ya ku. Ko ya kuka zo wani tariki na rantse baya kama da ku. Shafi kafi ka bugan sitan wanda zai gigi ta alamu kam. Na kiyama masu jina fito a yabon ka kace musu daf da daf. Rayayyun nai ta matar da su a cikin ka su narke tsaf da tsaf. Duk inda nake yi ma yabo ka zo in ganka a daf da daf. Daga na kiru sunan ka shugaba kaga kowa ya fita hayyaci. Manta akwai ne gaba daya na gane ku kuna mana furci. Zagi da yabo a batar da su bari ma in ji su a tsokaci. Ka zamo jina ka zamo gani ka zamo sitira ta sha da ci. Aikin nan ku shi da kanku dan Allah da ma tuna ku ne. Sallallahu alaihi wa sallam.
masha Allah Allah ya saka da alheri shehin mu maulan mu shehi malam Abdullahi Uwais Limanci muna masa barka da zuwa wannan maulidi mai albarka Allah ya kara masa lafiya muna wa malam Ahmad Liman shi ma ya iso wannan maulidi muna masa barka da zuwa da shauran manyan baki duk da suka zo muna musu fatan alkhairi masha Allah Allah fi bismillah shehi da zuwa kan nan annabi